Muna cikin imkaniyatul wahyi ko alwahyi wa imkaniyatul yiwuwar cewa wahyi zai faru. Idan muka lura kalmar alwahyi a cikin alqur'ani ta zo da yanayi kamar kusan sigogi ɗaiɗai har guda 21 siga ɗaiɗai har 21 sannan ta maimaita a cikin alqur'ani sau 76 zuwa 78 ko wani abu ba ta zo da sigar auha kamar yadda Allah ya ce wa auha rabbuka. Lafazin auha kadai ba tare da wawu a farko a gaban a hamza din ba, auha kawai ya maimaita sau uku a cikin alqur'ani. Da kuma auhaitu wa id auhaitu ila alhawariyina ko cikin suratul ma'ida sau ɗaya maimaita a cikin alqur'ani. Wa auhaina kuma ko auhaina kawai ya maimaita sau 14 a cikin alqur'ani. Sannan akwai uhiya kamar yadda yake kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni shi kuma sau 9 ya maimaita a cikin alqur'ani. Sannan lafazin bil wahyi da ba'un din shi kuma sau 1 ya maimaita a cikin alqur'ani. Akwai fa auha ila abdihi ma auha shi kuma sau 3 ya maimaita a cikin alqur'ani. Sannan akwai fa auhaina da fa'u sababiyya, akwai fa auha sau 3, fa auhaina shi kuma sau 2. Akwai fa yuhiya bi idnihi, fa yuhiya kawai shi ma sau 1 maimaita a cikin alqur'ani. Wa inna shayatina la yuhuna shi ma sau 1. Nuhiya ma'ana nuhi shi kuma sau 4. Akwai nuhiha tilka alqura nakusu alaikum tilka min anba'i al-ghaibi nuhiha ilayka, tilka min anba'i al-ghaibi nuhiha sau 2 ne a cikin alqur'ani. Akwai nuhihi shi kuma sau 2. Akwai wa auha da wawu banda auha sau 3 shi kuma wawu sau 2. Sannan akwai wa auhaina sau 8. Akwai wahyan shi kuma sau 1. Akwai wahayun da dhammataini sau 1. Akwai wahayuhu sau 1. Wa auhaina sau 2. Akwai yuha inda cikin suratul an'am wa man azlamu mimman iftara 'ala allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya, sai ce me wa lam yuha kawai yuha ilayhi shay'un wa man qala sa unzilu mithla ma anzala allah sau 1 ne. Akwai yuha da ya'un a gaba shi kuma sau 14 ne a cikin alqur'ani. Akwai yuhi shi kuma sau 4. To waɗannan idan ka tattara gabaki ɗaya maimaitu sau 76 zuwa da 8 a cikin alqur'ani. To shine malai yake ce mana fannasul yawm, kaga mutane na wannan zamani yushahiduna tanwin almaganatisi, suna ganin yadda kamar maganatisu me zamu kira shi da ke kamar wani mayan karfi, an gane ko magnetic force kenan. To irin wannan abin da yake faruwa na dan faruwar abu ta yadda idan an hade shi an juya shi positive da positive sai ya bada me repel, ma'ana sai ya ware, negative da positive sai ya attracting, ko ba haka ba? Shine a physics kenan. Yace wa huwa yuwaddihu, yana bayyana maka lahum su mutane anna ittisala an-nafs al-insaniyya bi quwwatin a'la minha yuhdithu atharan yuqarribu ila al-afhami zahirat al-wahyi. Abinda ake nuna maka cewa idan ka kula da wannan mayan karfan da yake haduwa idan an juya ainihin to positive da negative, idan kuma aka hada negative da negative sai a refill kenan yake haduwa. To malai yake ce maka to wannan shine yake nuna maka haduwar rayuka na dan adam ko kuma haduwar rai na dan adam zuwa ga quwwatul a'la. Abinda ake nufi da quwwatul a'la shine kamar wahayin Allah kenan, yuhdisu da yake faruwa, asaran da yake bayar da sahu, yuqarribu yana iya kwatanto maka, kusanto maka, ila al-afhami zuwa ga fahimta, zahiratul wahyi wanda zai nuna maka zahirin wahayi da gaske ne ba ƙarya bane ba. Haisu ta yadda zai zama na cewa yasadiu rajul al-qawi, mutumin da yake da ƙarfi mai ƙarfin gaske, al-irada wanda yake da iko,
an yatasallata bi iradatihi, ya sami iko akan wanda yake da dama akan sa, ala man huwa adhafu minhu, wanda yake da rauni fina a cikin mu, ya sa shi nauman bacci a miƙan mai zurfi, kamar mutumin da ya maka allura yana so ya sarrafa ka, yafi karfin ka ko bai karfin ka ba. To wannan ya nuna mana hakika ashe akwai quwwatul a'la, shine ma'ana quwwata Allah madaukakin sarki, da kuma dan adam. Kaga Allah yana da ikon da zai iya turo da sako zuwa ga dan adam. To wannan yake nuna yiwuwar wahayi zai afku kenan. Malaka cewa kuma wa yakunu ra'anu isharatihi, shi wannan bawan yana karkashin kulawar shi wannan wanda yake sama da shi ta fuskar karfi. Wa yulqinuhu kan yana iya kuma laqana masa ma yuridu, abin da yake nufi a zuciyarsa. Fa yajri ala qalbihi wa lisanihi, sai kuma wannan abin ya gudana akan harshensa da kuma ainihin wato zuciyarsa. Wa idza kana hadha fi'lul insani bil insan, malaka to ka kaddara idan wannan shine irin aikin dan adam, dan uwansa dan adam zai iya sarrafa shi yadda ya ga dama. To fa ma zannuka biman huwa ashaddu minhu quwwatan, me tsammanin ka da wanda yafi dan adam din karfi shine Allah wanda ya halicci bayi? Kaga ashe yana da karfin da zai iya turo me wahayi zuwa ga bayi. Malaka wa yasma'un nasu al hadithul musajjala, kuma mutane suna iya jin labaruka ko zantuttuka wanda aka tasjilin su aka yi recording din su. Allati ta'milu hal yawm muwajjihatul athir, wanda irin abin da ake samu na daga frequency, yanzu idan jirgi ya taso daga wata kasar zai zo wata kasar, da waya suke amfani? La, da frequency ake amfani. Ko ba haka ba? Yanzu kai da kake kamo tasha ta radio, gidajen radio da kake kamo frequency, a ce tasha kaza, kamar a ce tasha 100 da kaza, to idan ka kamo wannan tasha daidai inda ka kamo, zaka ji magana ko ba zaka ji ba? To kaga ashe ba tare da waya ba, ba wasida, kawai frequency aka yi amfani da shi. To haka ma wahayi na Allah yana iya yiwa ya zo wa dan adam sako daga wajen Allah zuwa ga bayi. Kaga ashe akwai yiwuwar wahayi kenan. Kamar yadda wanda yake zauna a gidan radio yana program, kai kuma da kake wani guri sai ka kamo tashar, zaka ji me abinda ake yi? To shine malaka yake so ya gaya maka ai al ahadithul musajjala, wanda ake tasjilin sa ana sanyawa, ko dai live wanda ake kai tsaye, ko kuma wanda ake ajjewa a alkin tashi daga baya a sanya su kuma dan a saurara. Malaka yace abiratul wahad an najad, abinda yake nufi da abira ai khatifatun, wanda take cafkowa ta yadda in ka kamo frequency din daidai zaka ji wannan tashar, ko zaka ji wannan bayanin da ake yi na labaruka da aka sajjala su. Labazin al wahad wan najat, ma'ana duk yana nuni akan cewa abinda ake amfani da shi wajen sanya saita labaruka su isa zuwa ga dan adam masu karfi tsayayyu. Labazin an najat shine ainihin wato kamar tsayayyen abu wanda yake da qama, istiqama. Mun yi a cikin baiti, cikin balaga, yanda yake cewa dawilun me, dawilun najadi ne ko, ko qawilun najadi, yawa cikin balaga yake cewa kuma wasuhul wal bahar, abinda ake nufi da asuhul shine hanya wadda take bata karkace ba, ma'ana hanya wadda take miƙaƙiya. Wal bihar kuma ko a cikin teku, domin mutane abinda suke amfani da shi a cikin teku dan su sadar da zumunci, ko kuma su magana tsakanin su da wanda suke a gabar teku ba ciki ba, to sai ya zama da cewa suna amfani su ma da frequency ne. Wannan frequency din kaga ba waya aka saka ba, kawai radio ce wadda irin ƴan sanda suke amfani da ita, ko jami'an tsaro. Malai ce duna ru'yati zawiha, ba tare da kaga abinda ya hada waɗannan gefen abubuwan ba, wanda kaga yara a zamanin da, ko in ce a kwanan da ma zaka ga sun samu gongoni, sai a samu mai zare irin na cassette ko, sai a daura da wannan zaren da wannan gongonin, sai a daura da tsinki a makala, sai yaro ya sa a kunnensa, wani shi ma shi sai ya ja can ya koma ya sa a kunnensa, in wannan yaro ya magana shi wancan da ya sa a kunnensa yana ji. To kaga wannan da wasida ko babu? Da wasida. To amma na radio fa akwai wasida ko babu? Babu wasida. To shi yasa ma a irin wannan, tunda ƴan adam sun isa, ko Allah ya ba su ilimin da za su isa su irin wannan abun, har da sako zai iya isa zuwa ga junansu ba tare da an sa wata wasida ba, to ina kuma gazancen Allah madaukakin sarki zuwa ga bayi? Wannan duk yana cikin karkashin imkaniyatul wahyi, duna ru'yati zawiha, bal ba'da wafati, malaka har kai bayan ma mutuwar mutum zai iya zama cewa kana da wata wasida na alaka da shi wannan mutumin, misali wanda yake rayuwa, za ka ga cewa ko ana masa azaba ko ba haka ba, ko yana cikin rahama. Domin daga cikin sahabbai akwai wanda ya mafarkin wani sahabi, ya ce mai Allah ya da kai, sai ya ce Allah ya karrama ni, ya min kaza, ya min kaza. Kaga akwai alaka mai shi ma, kaga da yiwuwar koda bayan mutum ya mutu. Wa asba ar-rajulan yatakhatabani fil hatifi, to kuma ga karamin misali shi ma, ga mutane guda biyu suna magana ta fuskar waya, ta cikin waya. Abinda ake nufi ba wai kira na waya haka wanda kake gani ba, na ka sa kati ka kira ba, shi muke magana ba, ka sa internet a wannan awayarka, idan kai sub ka sa internet. To idan wani ma yana da babban waya, shi ba da internet a cikin wayarsa, yana da data, yin wannan data din da ake amfani da shi, sai ya zama cewa za a iya video call, za a iya mai voice call.
ina fata an fahimta to wannan abin idan dan adam ya isa wannan to ina kuma ga Allah madaukakin sarki to shine malai yake cewa ahadu ma fi aqsal mashrib ma'ana ɗaya daga ciki yana can nesan gari wal akharu fi aqsal maghrib shi kuma ɗaya yana daga can gefen gari shi ma wa qad yatara ya ali kai yace wani lokacin ma har su yi video call su ga junan su ma hadha takhadub tare da kuma gashi ɗaya yana magana ga kuma ɗaya yana kallon ɗaya sun suna magana suna kallon junan su wala yasma'ul jalisuna amma wani lokacin a gefe guda wanda suke zaune ba za su iya ji ba bijanibihima shay'an siwa azizi kadawi nahali irin waɗannan mutane kawai za su iya jin gunji alamar dai kamar ana magana amma dai lallai hakika wannan yana nuna mana akwai alamar cewa lallai Allah madaukakin sarki ya isa ya isar ko ya saukar da ainihin wato wahayi ga dan adam ba zai yi a ce Allah ba zai iya turo da sako ba dan ana ganin ce kamar lamarin Allah daban yake a'a lamarin Allah an yadda daban yake amma yana da damar da zai iya turo da sako dan maslaha ga bayi kai la yaqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir inda mala'iku aka turo mutane guduwa za su haka Allah ya fada yace inda an sanya su mala'iku ce za su Allah ina ma ka sanya su manzanni mutane irin mu walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun to malaik yace wa allazi fi sihati al-wafi sifatul wahyi yana daga cikin sifar wahyi ومن منا ليس له حديث نفس في يقظته او منامه وايو a cikin mu bashi da wani tunani idan sa abu da ko yana bacci zaga mutun ya tashi daga bacci zinnan ka tashi daga bacci ina mafarki an miko mu abu kaza zan karba kai ka hana ko ba yin haka yawa aw manami ko a cikin baccin sa yaduru fi qaldihi yana kai ko mu cikin kwakwalwarsa duna an yara mutakalliman amamahu ba tare da ya ga wanda yake magana a gaban sa yana farkawa amma yayi mafarki to malaiti hazihi wa gairaha irin waɗannan misalan da wasu su amsalatun misalai ne masu yawa tufassiru liqulina da suke fassarawa a cikin hankulanmu da zukatanmu haqiqatul wahyi yiwar wahyi malaiti wa qad shahadal wahyu ma'asiruhu haqiqa waɗanda suka rayu a zamanin da ake yin wahyi wa nuqila bitawatir haqiqa kuma an ciro mana da labaruka ingantattu wanda ba su yanke ba almustafa li shurutihi wanda suka cika sharuda bima yufidu alilmi qadii wanda zasu fa'idantar da ilimi na yanke ainihin wato kokonto ila alajiyalin lahika zuwa ga ana mazamarin nuka wanda zasu zo nan gaba wala masatul insaniyati athruhu fi hadarati ummatihi kuma dan adam a rayuwarsa da kuma ainihin wato abinda ya lura da shi na kai komo daga nan suka kwaikwayo na daga abubuwa na ci gaba na rayuwar dan adam anan suka kwafi irin wannan ittisalat din da ake sadarwa da duk wani abubuwa a wajen wahayin Allah aka kwaikwaya wa quwwati atba'ihi da kuma karfin waɗanda suke mabiya wa azzatihim da kuma karfin su dai mastamsaku matakar dai suna rike da wannan bihi da wannan abun amma da zarar in har kiyanihim idan har suka kaucewa tsarin su da aka dora su akai wa khizlanin da kuma kaskanci da tozarci ma farradu fi janbihi da abinda suka huce gona da iri a cikin sha'anin Allah mimma la yada majalan lishakki wanda ba zai bada dama ko kwanto ba malaci fi imkaniyatul wahyi wa thubutihi wajen tabbatur wahyi da kuma ainihin wato ingancin cewa akwai shi malaci wa daruratul audati da kuma larura su waɗannan masu hankali da tunani ya bari zuwa jinda akwai ilimin su dawo zuwa ga ilal ihtida'i zuwa ga shiriwa bihi ga wannan wahayin da akwai shi izuwa ila itfa'il lizama'in nafsi abinda yunwa su take ainihin wato fuskanta bi mislihi al-awliya daga wanda abinda yake na misale man daukaka wa qiyamihi ar-ruhiyya da kuma abinda Allah madaukakin sarki ya kaddara na rayuka na dan adam malaice walam yakun rasuluna sallallahu alaihi wasallama awwal rasulin to shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shine farkon manzo ba uhiya ilahi da aka fara masa wahayi ballantana a ce ai yazo da bakon abu bal awha Allah ta'ala ila ar-rusuli qablahu haqiqa Allah madaukakin sarki yayi wahayi wa manzanni da suka gabace shi domin sai ba uhiya ilahi irin abinda shi ma aka masa wahayi qala ta'ala ubangiji madaukakin sarki yace inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di haqiqa mun yi wahayi a gare ka kai wannan annabi kamar yadda muka yi wahayi wa annabi nuhu alayhi salam da annabawa da suka gabace shi wa awhayna ila ibrahima kai bal ma mun yi wahayi ga annabi ibrahim alayhi salam wa isma'ila da isma'il wa ishaq da ishaq wa yaqub da annabi yaqub wal asbad da jikoki dangogi kenan wa isa da annabi isa alayhi salam wa ayyuba da annabi ayyuba alayhi salam wa yunus da annabi yunus wa haruna da annabi haruna wa sulaiman da annabi sulaiman alayhi salam gabaki da wa ataina dauda zabura Allah ya ce mun bawa annabi dauda sunan littafin sa zabur wa rusulan kai da ma manzanni kada ka sasnahum alayka wanda muka baka labari ya kai wannan annabi min qablu kafin zuwanka ai min qablu itiyani kafin zuwanka
wa rusulan da ma manzanni lam naqasusum alaik wadanda ban baka labarin su ba wa kallama Allah Musa taklima kuma Allah yayi magana da annabi Musa magana wannan shine malamai suke cewa ma'ana kamar mubalaga ce akai ma'ana hakika tabbas Allah yayi magana da annabi Musa alaihi salam falaysa hunaka fi nuzulil wahyi ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma yad'u ila al'ajabi mali ce to fa yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahyi ba wani abun mamaki bane ba saban abu bane ba domin yace qul ma kuntu bi da'amina rusuli ko ba shine da farko ba walidha ankara Allahu ala al-uqala hadha fi qawlihi shi yasa Allah yayi inkariwa wadanda suke masu hankali akan mamakin su taya zai a ce akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashirin ladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin to shine abin da yake fada a nan gurin cewa ba abin mamaki bane tunda har gashi Allah madaukakin sarki ya ce akana linnasi ajaban shi yanzu akwai mamaki an auhayna ila rajulin dankum min yi wani mutum wahayi minhum daga cikin su wannan mushrikan an anzirin nasu akan sharadin yawa mutane gargadi wa bashirin ladina amanu kuma yi wa mu'minai bishara anna lahum qadama sidqin inda rabbihim lalle hakika ya gabato a gare su na daga gaskiya daga wajen ubangijin su qala al kafiruna sai kafirai suka ce inna hadha lalle wannan mutum lasahirun mubin mai sihiri ne a bayyane suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to sai mu tashi ma'anar wahayi wallahi alam tayi wannan littafin ne mala wannan a miƙo mana Allah na eh jikoki kenan eh akwai wanda ba annaba bane ba eh a ba wahayin aka musu ba ba ai musu wahayi ba akwai annabin da za a masa wahayi na sabuwar risala akwai kuma annabin da ba wahayi za a masa ba kawai za ma'ana ba za a masa sabon wahayi na littafi ba sai dai a ce da shi kaje ka isar da sakon annabin da ya gabace ka kaga shine annabiyu kenan amma annabin da aka masa wahayi na sabuwar risala yawanci shine malamai suka ce shine ake masa itlaqin cewa akan cewa shine aka masa wahayi ba sau ɗaya ba sau biyu ba amma annabin da za a masa wahayi sau ɗaya kawai a ce wannan sakon annabin da ya gabace ka ne zai je kai tajjidin sa yawwa sannan kuma daga ciki akwai wadanda suke yawanci annabawa a cikin banu isra'ila sun fi yawa kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana iza akhazna mithaqa bani isra'ila wa ba'athna minhum mithna 10 mi naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtum salata wa atiitum zakata da sauran su ina zamu tashi malam shafi na nauke nan to bismillah malam eh ta hanya abirat mana ai khadifa lafazin abira khadifatun allati takhdufu al-aswat shine muka yi magana akan frequency wanda yake za ka ga yana kawo labarai ma'ana yana kawo abu kama a cikin kasar ruwa akwai shi za ka ga yana juyawa haka nan direbobin jirgi sai ma nan ma suna amfani da shi wajen itisalat tsakanin su da airport da kuma inda za su destination din su inda za su je wahad shine kamar ma'ana wahad kace ko me abiratul wahad ma'ana ai wahadat ne ma'ana hanyoyi kenan race abubuwa haka wanda suke isar da sako ban san ya zance da su da Hausa ba amma dai abubuwan da suke isar da sako khadifa idan aka ce khadifa allati takhdufu al-aswat ibaraha ma'ana hudud ne kamar layika ne haka suke dauko labarai suke isarwa wa akwai na receiving akwai na sending ko kamar na data kenan na zamu tashi malam anwa'u al-mardud bi i'tibari saq cikin mustalah al-hadith mare ce nau'ika na hadisi mardud ta hanyar lura da as-saqdu abinda ake nufi da as-saqdu din shine adamu me adamu qabulihi idza saqata shay'an lam taqbilhu aywa idza saqata shay'an lam taqbilhu misali a jefo maka abu kawai sai ka saki ya karbe hannunka ka karbe shi ba karbe shi ba mare ce na farko akwai al-mu'allaq wa huwa ma hudhifa min mabda'i sanadihi rawin fa akthar shine da hadisin da aka hazafe a farkon sanadin sa rawi guda ɗaya ko sama da ɗaya wasu malaman suka ce da sharadi ala tawali ya kasance a jere abinda ake nufi ala tawali shine bari malam mu kwatanta sai yadda za a fahimce shi sosai ina wannan din take
to sai yake cewa misali ala tawali ajeri ma'ana shine bi ma'ana mabda'i sanadihi rawin fa akthar ma'ana rawi ɗaya ko sama da ɗaya ala tawali ajeri misali amma banda sahabi da tabi'i wani lokacin kuma kai har ma sahabin arabafun kai har ma tabi'in cirewa ake banda sahabi idan muka lura malike cewa innama addal mu'allaq hadithul mu'allaq wa nawihi min anwa'i al mardud lil jali bi halir rawi dama mun ce duk hadisin da yake mubahami ne in ba a san rawi ba sai a yi me a ajje shi fa yusqad ko ba haka ba la yukam bihi ba za a yi hukunci da shi ba hatta idza tabayyana min turqil ukhra daga wasu hanyoyin daban wanda yake cewa bi halir rawi al mazuf wanda aka zafi misalin sa shine ma akhrajahu al bukhari bi wanda yake kawai mai Imam Bukhari ka cikin muqaddima babin da yake magana akan ainihin wato cinyoyi wa qala abu musa kawai Imam Bukhari ce Abu Musa al-Ash'ari ya ce gaddan Nabi sallallahu alaihi wasallam rukubatayhi hina dakala Uthmana sai shiru yanzu Imam Bukhari yayi zamani da Abu Musa al-Ash'ari kaga akwai nisa ko to wannan hadisin irin wannan hadisin shine hadisi mu'allaq mu dauka ga yadda yanayin abin yake gaddan Nabi sallallahu alaihi wasallam wannan sai kun dan gyara mana ita ko ko yake ana gani a ko gaddan nabi sallallahu alaihi wasallam fakhizahu hina dakhala usman hina dakhala usman to idan muka lura a cikin wannan hadisin rukubatayhi ne ko ko afwan kai rukubatayhi ne na abin nan wa min wannan din gaddan nabi sallallahu alaihi wasallama rukubatayhi hina dakhala usmana حين دخل عثمان هذا هو الحديث من ابو موسى الاشعري هذا هو من الصحابي kuna kallo to kurum Imam al-Bukhari sai yazo yace Abu Musa al-Ash'ari ya ce to anan gurin an cire rawi daya an cire rawi biyu an cire rawi uku fa akthar an fahimta to wannan cirewa da aka yi fal hadith hukumuhu maza al-mu'allaq ana ganewa zan sake maimaitawa muka ce abinda ake nufi da hadisi mu'allaq huwa ma huzifa min mabda'i sanadihi rawin fa akthar shine wanda aka cire a farkon sanadin sa rawi daya ko sama da daya ala tawali ajiri kamar yadda aka misalin sa wasu malamai suka ce illa sahabi banda sahabi domin duk wanda zai rawaito in ya fada daga sahabin shi kuma sahabin ya ji daga wajen wa ko dai aiki ne ko dai magana ce ko kuma takarir ne to shine malike cewa innama addal mu'allaq wa nahwi min anwa'il mardud lil jahli bi halir rawi al mahzuf saboda ban san waye aka hazafe shi ba wata kila ya zamo salih wata kila ya zamo thiqa wata kila ya zamo maza ghairu thiqa ko ya zamo kadhub ko muttahimin bil kadhib muttahimin bil kadhib ko ba haka ba tayyib ko ya zama layyin al hadith duk wannan istilahat ne da malamai hadisi suke amfani da shi layyin al hadith ko ya zama da'if
kun ga akwai 1 2 3 4 5 6 7 akwai wasu afwan kai ashe banda wannan akwai wasu ma banda waɗannan da aka lissafo su ma da ana amfani da su wajen gane rawi ingantacce ne ma'ana wajen a karba hadisin sa ko kuma ba za a karba hadisin sa ba to mu sake komawa kan karatun mu Imam al-Bukhari kai tsaye ya tsallake rawi na 1 na 2 na 3 kawai sai ya ce qala Abu Musa al-Ash'ari Abu Musa al-Ash'ari ya ce ghatta an-nabi sallallahu alaihi wasallam rukubatayhi hina dakala Uthmana to anan hadisin hukuncin sa me mu'allaq me yasa muka ce da shi mu'allaq saboda an tsallake rawi ko dai daya ko sama da daya ala tawari a jere kawai sai tsallake ya fadi sahabin an fahimta tom koma cikin littafin na'am malam sai ka gyara wannan din yake cewa hadal hukumu laysa ala idlaqi wannan hukuncin ba fa akan idlaqin sa bane ba abinda ake nufi shine wannan karin bayani ne ta yadda zai zama na cewa idan aka samu Imam al-Bukhari ya kafa wasu sharuda akan wani ma'ana kamar wasu ka'idoji ko a ce malamai suka fahimto cewa shi ya kafa ma'ana sharudan ba shi ya fada da kansa ba amma shi a wajen sa ya fada amma shi bai fada musu ba ma'ana a karan kansa ya aka ce a cikin littafin sa su kuma suka gano ga abin da ya dora kansa akan shi Imam al-Bukhari na sharuda kamar yadda ake cewa ala shartu al-Bukhari ko ala shartu Muslim duk irin wannan ba su suka fada ba malamai ne suka yi hasashe suka gano daga gare su to shine malai yace cewa yake fada idan aka samu cikin littafin da ya lazimci kiyaye sharudan nan to ba laifi hadisin za a karbe shi ina fata an fahimta waɗannan da Imam al-Bukhari bai ambata ba tun da kaga ya ambata hadisin to ko an ka bibiya wannan din akwai su a wani sanadin an fahimta ma'ana akwai su a wani sanadin sai malai yake cewa ta'aliqu fi sahih al-Bukhari kathirun yace hakika ta'aliq a cikin sahih al-Bukhari yana da yawa qala an-nawawi Imam an-nawawi yace fa ma kana minhu bi sigatil jazmi nahu abinda yazo da sigal jazm misalin qala aka ce wa zakara wa rawa mabaniya lil ma'ruf fa huwa hukmu bi sihhatihi ko hukuma bi sihhatihi za hukunta akan sihat ingancin sa anil mudaf ilayhi ga wanda aka jingina masa tunda an san shi kaga mabani lil ma'lum da bai yake amma wa ma laysa fihi jazmun abinda ba jazm akan sa ba na hawo misalin kila aka ce to suwaye suka ce wa zukira aka ambata suwaye suka ambata wa rawa waye rawaito ko an gane ko wa ruya kai waye rawaito yake cewa mabniyan ana gina shi lil majhul ga wanda yake majhul yace fa laysa fi hukmun bi sihhatihi wannan ba za a iya hukunta ingancin sa ba anil mudaf ilayhi ga wanda aka jingina zuwa gare shi hatta ya tabayyana haluhu har sai halin sa ya bayyana idza kana thiqa fa yuqbal hadithuhu idza kana ghayru thiqa fa yurdu hadithuhu hadha huwa wa ala an-nadhiri malai nasiha yace ya dace ga wanda yake da hankali yake bincike a cikin littafai idza arada istidlal bihi idan yana so ya kafa hujja da hadisi mu'allaq ayyan zura ya kalla fi ahwali rijali sanadihi a hanyar da aka rawaito wannan hadisin ruwat din da suka rawaito ingantattu ne ko kuma ana tuhumar su da wani abu ga wanda yake son ya ƙara ilimi sosai akan wannan hadisi mu'allaq sai kuma taghliq at-ta'liq na ibn hajar al-asqalani wannan littafi ne mai kyau ina ga wannan guda ɗayan zamu tsaya akan sa insha Allah sati mai zuwa sai mu tashi al-mursal wallahu a'lam نعم بسم الله سيون لتاف مال نعم هل المسائل تو بسم الله انا مكا تصيا ا cikin sa ومثل هذا ايضا موجود في صحيح البخاري ايوه كثير ليس التعليق الاول ما ليس فيه جزم النحو كلا وذكر الراوي او ذكر ايوه موجود وذكر وقد ذكر فيقول قال البخاري رحمه الله تعالى وذكر هو وكيلا ورويا كل ذلك موجود في يعني هذا صيغه يسمى صيغه التمريد صيغه التمريد لا يقبل الحديث الا اذا تبين حال الراوي هذا هو فقط حاله التمريد شيء انك تشي كو وكيلا اكتي تو سوى سكا تشي وقد رويا حقيقه روايته تو سوى سكا روايته سي كا امبتي سو اند اكوي سو سي ا غاني اتنتنتي حالن سو طيب انا زامو تاشي مالا شافينا نو مالا 69 فصل فصل مي اكن مي مكي نعم فصل في شروط الصلاه تو نا غورن اما ina muka tsaya تو قال الشيخ رحمه الله تعالى ما لا الله مسرا ما يتي
وعورت الرجل ما بين السرة والركبة شيكما الأورا النمجي أين هو تو إتاتي تكان تيبي أرسا إتاتي السرة والركبة دكما قوو ينسى والمرأة إتاكما ماتي كلها دكانت عورة الأورة ما أدى الوجه والكفين بندا فسكا دتافن هنو فيه خلاف أكوي ساباني وتكره الصلاة في السراويل أن كرهنت ين صلى da abin da ake nufi da as-sarawil shine kurum mutun daga cibiyarsa zuwa kasa ba riga a sama an gane ko illa idza kana fawqaha shay'un sai dai idan ka dora wani abu a sama shine ka sa riga kenan al-bayan bayani yani abin da malai yake nufi anna hadda auratul mar'ati jasaduha kulliha iyakan cewa na al'auran mace jikinta gabaki daya ma ada wajaha wa kaffaiha banda tafukan hannayenta da fuskarta to wannan haka abin yake a sallama masa gaba daya akwai sabani a cikin suratul suratul nur mai Allah ya ce qulil mu'minati wa qulil mu'minati yaghudduna min absarihinna sai ce me wa yafazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa illa ma zara mina wa yake ce wa la yadrimna bi arjulihinna li ulama a can karshe karshe kaga da aka ce ita kafa kada mata su bayyana hannu ma kada su bayyana mala kaida da sai mana istisna'i ma'ana ita mace idan hannunta babu ado a jikinsa to kaga ya zan ba al'aura ba amma idan tayi su bukafa kaga akwai fitina ko to kaga akwai matsala irin wannan to shi yasa idan tayi ado tayi kunshi to wannan in dai har za ta fita to wannan ya zama al'aura sai ta koye shi haka nan fuskar ta idan ta sa kayan kwalliya ta sa duk wani abu da mata suke sawa na ado na kwalliya indai ta san za a kalle ta ayaba to wannan ta boye ya zama al'aura ina fata an fahimta to shine sai yake cewa wa auratul rajuli shi kuma namiji al'aura sa ma baina suratihi wa rukubatayhi ma'ana tsakanin cibiyarsa da kuma gwiwoyinsa wa annahu yukrahu lirajuli an yusalli fi sarawili an karhanta namiji ya salla da wando kadai ba riga shi yasa aka ce singileti ma saboda hannayenka bari zatayin ko ba haka ba sun bayyana baya shalatta mutum ya salla da singileti sai dai in ya zama na cewa ba ma'ana ba shi da wani kayan sai wannan walaysa fawqa shay'un babu wani ba saman wandan ko kuma ya zama na cewa wannan zani da ake daura shi ma zai iya daukan ma'anar sirwal amma shi ne yawanci an fi idlakin sa akan izar li hadith jabirin radiyallahu anhu dalilan hadisin jabir dan abdullahi Allah ya yarda da shi annahu alayhi salatu wa salam qala yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kai salla fi thawbin wahidin yayi salla cikin tufafi guda daya mutawashihan bihi yana mai zagayo da shi nan haka da kuma kasa ya zagayo da shi ka fada sanan shine kamar ka yafa abu nan gefen ka kuma ƙara dauko shi ƙara yafo shi gefe ma'ana dai ba riga bace ba irin tamo da kike misawa wal hadith ummi salama kuma dalilin hadisin ummi salama bi riwayati abi daud fi sitr al awra في ستر الأورى وزن ستر الأورى والحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصلين أحدكم في الثوب الواحد ليس على عاتقه منه شيء من زن الله صلى الله عليه وسلم يأتي حديث أبو هريرة يأتي من زن الله صلى الله عليه وسلم يأتي كدا متن يسلى دتفافي قدات لا باب كومي أسمنسا شين موقتن تاك مسنج ليتي أما جل بي أفمانا يجوز رواه الشيخاني وعمد وغيرهم وكذلك حديث بريده هكذا حديث بريده قال يتي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم اي يصلي الرجل في لحاف واحد متين يا سامو فلي دينا كايا كوي زاغيو ونن دينسا جيكينسا لا يتشو لا يتوشح به بي زاغيو دشي جيفي دي وانا كوي كساشي كاي كللبه جيفي دي اما نان يا بينا حننكا يا فتو وانا اي يصلي اندي با وجن ايكن حجبا الا وانا اي يصلي الرجل في سراويله متين يا صلى كوي دا وندو كداي وليس عليه رداء باب ما يفي اسمن كفدسا wannan bai halatta ba shi ma wa qala shaykh rahimahullah ta'ala ma la alla masara ma yace ko mu tsaya nan na'am a tsaya ko a dora to to shikenan sai mu abin nan sai mu tashi wa man tanajjasa yake ce saubahu wa lam yajid sauban ghayrahu zuwa karshe Allah na'am hunaka kalimatani na'am لا يصلين احدكم لا انكار ام لا تحريم وهناك نهي ايضا نهى نعم في
هذا يدل على النهي لكن إذا جاء السبب من الأسباب يجوز ذلك كما قال تعالى فمن اضطر إذا اضطررت إلى ذلك كما قلت إذا ليس عندك ثياب كثير هذا واحد عندك يعني مثلا سنجليتي الذي قلت وتلبس وتسلي لا بأس بذلك حتى أحيانا الإنسان لما حبسه اللصوص وأخذ منه أمتعته كله ولم يترك له شيئا فإذا جاء وقت الصلاة فيجوز له أن يسلي أريانا ولا بأس بذلك إذ لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. نعم.